Assalamu alaikum masu sauraron mu. CIMA ZAUNE babi na 25. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Siraj bai san wani irin so yake wa wannan baiwar Allah ba. Kullum addu'a yake akan sanya rugu ko ya ke samun salama a zuciyarsa, amma son kullum ƙaruwa yake. Yana kwantawa ya fashe da wani kuka mai ƙarfi marar sauti, don a ganinsa kuka ne kaɗai zai masa sassaucin damuwar da yake ciki. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Usai tana dab da zuwa falon, kiran ya sake shigowa. A bakin ƙofar ta tsaya ta yi sallama har sau biyu ba a amsa ba. Sallamar ta sake yi a karo na uku. Siraj da yake kuka mara sauti, fuskar ran sharɓar da hawaye tamkar ba namiji ba. Lalle so ba ruwansu da mace ko namiji, yaro ko babba, tsoho ko tsohuwa, jarumi ko ƙaƙƙarfa. Duk jarumtarka sai ya mayar da kai rago. Jin muryarta ta doki dodon kunnensa da sauri ya tashi zaune. Domin shi tuni ya saka a ransa cewa sun yi bankwana saboda yana ganin ya mata kallon ƙarshe, ba kuma lallai ya sake sanya ta a idanuwansa ba, domin kuma matar wani za ta zama. Hakan ya sa kukan da yake yi ma na yadda zai cire santa daga zuciyarsa ne, duk da ya san abu ne mawuyaci hakan ya iyu, domin kuwa ya san da santa zai koma ga Allah. Amma jin muryarta sai ya saka masa kokonto, domin a take zuciyarsa ta raya masa cewa ko dai Ummi ta saka an fasa tafiya da ita, an fasa auren ma, saboda ya yi tunanin ɓangarensa za ta gyara masa. Tashi zaunen da ya ƙudurta a ransa cewa ba zai goge hawayen da yake kwance a idonsa ba, kuma ba zai ɓoye kukan da yake yi ba, zai bari idanuwanta ya gane marta. Domin ya saka a ransa cewa ba zai ɗauki wani lokaci ba zai sanar da ita halin da yake ciki, da haka sai ya bar hawayensa a matsayin hujjar da zai kafa mata, ta irin kamun kazar kukun da san nata ya masa. Ko ta tausaya masa, yana fatan cewa ba son wanda za a aura matan take yi ba, domin ya yi nasa ginin a birnin zuciyarta, ginin da ba zai ruguje ba. Shigo, ya ce cikin muryarsa da ta yi sanyi, amma hakan bai kasa nuna wa wanda ya saurari muryar cewar mai murya yana cikin annashuwa ba. Shi kuwa daɗi ne ya cika masa ciki. Ga wayarka, in ji Ummi, ta ce cikin ladabi tana miƙa masa da hannu biyu. Wani takaici ne ya cika shi. Ganin duk abin da yake saka da warwarar ba haka ba ne, don kawo wayar da ta ya nuna cewa aiko ta aka yi, ba wai wancan tunanin da yake yi ba ne. Ganin tana miƙa masa bai karɓa ba, hakan ya sa ta ɗago ta kalli fuskarsa. Ganin hawaye shaɓe-shaɓe, idanuwansa jawur kamar garwashi, sai gabanta ya faɗi, gaba ɗaya ta diriri ce. Tana cikin wannan halin dalilin kukan nasa ya miƙo hannu ta ɗora masa wayar, jikinta yana rawa. Da sauri ta juya har tana harɗewa, sai dai tana dab da fita daga ƙofar ta tsinci muryarsa ya ce, Usaina? Da wata murya ya faɗa hakan har da ɗan jan harafin ƙarshe, wanda hakan ya sa bugun zuciyarta ya ƙaru, don ba ta taɓa zaton ya san sunanta ba, don bai taɓa kiranta ba. Da sauri ta juya tana raba ido kamar shege a rabon gado, gaba ɗaya ta ruɗe da kiran sunanta da ya yi. Cike da tausaya ta juya tana kallonsa, don ita ko a gidan mutuwa ba ta ganin maza manya suna kuka. Sai mata, amma ta yi mamakin ganin yana kuka. Sai ta zo ta masa a gabansa, ta ma rasa me za ta ce dai. Zaman jiran tsammaninsa take na kiran nata da ya yi, amma dai zuwa yanzu ta fi tunanin ko aiki zai saka ta ko kuma aikenta zai yi. Usaina? Ya ƙara faɗa, hawayen suna ci gaba da gangarowa daga idanuwansa. Bata san me yasa ba, sai ta ji duk ta damu da halin da yake ciki. Na'am yaya? Ta ce cikin jin kamar ta zuba da gudu saboda yadda take jin tamkar an mata da baibayi. Dan Allah Usaina, ya faɗa domin ya rasa ta yana zai fara fallasa mata asirin zuciyarsa bari har ta fahimce sa. Yaya Ummi za a kirawo? Ta ce domin son ganin ta kubuce daga wannan tsayuwa a ɗakin, tana ganin babba yana kuka. Ba Ummi ba ce, ke ce Usaina, ya ce yana kallonta. Shiru ta ma rasa abin cewa, domin yanzu ya saka ta a kasurgumin duhun da ya ce ita ce, to ita ce me? Kafin ta ankara sai ganin mutum ta ya zamo daga kan kujera ya tsaya akan gwiwoyinsa a gabanta. Baki sake take kallonsa. Hannunta biyu ya kamo cikin wata murya sassanya da bai san yana da ita ba, ya shiga mata magana cikin taushi. Ina son ki Usaina, ina ƙaunar ki. Ni kaina ban san adadin ƙaunar da nake miki ba. Tun daga ranar da na fara ganin ki zuciya ta yi nitso a kogin son ki. Bana samun sukuni ko da na minti guda ne, koyaushe a tunaninki nake. Ki taimaka kar ki auri wani ba ni ba, wallahi zan iya rasa komai na haƙura, amma banda ke Usaina, ni na san saboda ni aka halicce ki Usaina, ki min wannan taimakon kar ki ce ba kya sona. Ya kai ƙarshen magana yana sunkuyar da kai ƙasa.
Wani irin tsoro ne ma ya baibaye ta ga kuma faduwar da gaban nata yake tamkar zuciyarta za ta fasa kirjinta ta fito. Jikinta ne ya shiga karkarwa kamar mazari. Ba komai ne yake bata mamaki ba sai ganin wai yau ya Siraj ne a durƙushe akan gwiwoyinsa a gabanta yana neman soyayyarta. Mutum ɗan birni kyakkyawa mai ilimi mai mota amma matsayinta na 'yar ƙauye kuma 'yar aikin gidansu. Amma yake mata kuka yana durƙusa mata bayan ga mace mai aji can Ikram ta mutu a kan sansa. Amma shi kuma ya mutu a kan kidahuma irinta. So kenan da ba ruwansa da kyau asali da kuma matsayi. Na Allah Usaina ki ambata min kalmar amincewarki. Kar ki ce ba kya so na ki tausaya mini wallahi ina ƙaunar ki yace yana ɗagowa da idanuwansa da suka jawur kamar gauta. Cikin rashin sa'a ɗagowar da ya idanuwansa suka sarƙe da juna. Wani abu ta ji zirri ya tsarga mata a zuciyarta. Da sauri ta rasa idanuwanta domin dai tana tsaye ne a gabansa tamkar gunki. Shi kuma lokacin yana riƙe da hannayenta sai dai bata san cewa shirinta yana ƙara masa bugun zuciya bane. Zan tafi ta ce tana jan hannunta domin ƙwacewa. Sosai shiga damuwa domin hakan ya nuna masa cewar wani take so ba shi ba. Hannun nata ya riƙe gamgam yana cewa ki tausaya min karki auri wani ba ni ba. Ni fa babu wanda zan aura ba ni da saurayi ma Hasu ce za ta yi aure ba ni ba. Ta ce cikin sanyin murya da sauri ya miƙe tsaye daga durƙusan da yake. Ya matsa can gefe ya yi sujudu shukur sannan ƙara dawowa gabanta yana kallonta. Lokaci guda hawaye yana zuba dariya ta subuce masa. Hannu ya sa ya goge hawayen nasa ya ce, wai daman kunnuwana ne suka jiyo min ba daidai ba, har na ƙware da shayi ashe dai har yanzu Usaina ta ce. Na je na tsaya kallon ruwa a tunanina ai kwaɗo zai min ƙafa. Ya ce fararen haƙoransa tas a waje. Yana kallonta bata sanya aka yi murmushi ya ƙwace mata ba. Sai ta tsinci kanta da yin murmushi, abu ɗaya ta sani ta ji daɗin ganin gushewar damuwa a fuskarsa. Amma don Allah ‘yar ƙanwata ki so ni kin ji? Kar ciwon zuciya ya kama miki yayin naki ko? Ya ce yana langwabar da kai gefe. Shiru tai tana kallonsa tamkar ba shi ne yayi Suraj ba, gashi dai ya mayar da kansa ƙaramin yaro a gabanta. Kina so na Usita? Ya ce cike da so da ƙauna yana mata wani murmushi. Sosai ta ji daɗin furicinsa musamman da ya ce mata Usi, wato ya kira ta da sunan ‘yan gayu. Ita kanta bata sanya akai ba, da za a tambaye ta ya ta ɗaga kanta. Tamkar kadangaruwa bata gama gane wutar da ta yi ba sai da ta ji ya ce, Allah na gode maka tare da dunkule hannunsa ya ce, Yes, da sauri ta juya tana haɗa da ɗan gudu-gudu ta bar falon nasa, jin wata kunya da ta baibaye ta. Sai dai wani farin ciki da jin daɗi take a cikin ruhinta. Tafiya take tana murmushi ita kaɗai. Ta san dai banda yara babu wanda ke cewa yana son ta a ƙauyensu. Su ma yaran da suka gane idan suna cewa budurwarsa, haɗuwa suke da Hasu su je har gidan su yaro su yi masu ɗiban albarka. Amma yau gashi kyakkyawan saurayi ɗan birni ya ce yana son ta. Cike da murmushi daga inda take ta juya ta kalli ɓangaren nasa. Cikin rashin sa'a shi ma ashe bayan ta biyu. Yana tsaye kama ƙugu yana kallonta. Ai tana ganinsa da sauri ta juya tana sauri. Kamar za ta ci da kai bata ƙara waiwayowa ba. Shi ma ciki ya koma ransa fari ƙal sai murmushi yake har ya manta rabon da ya ji cikin walwala da annashuwa tun kafin ya kamu da santa. Allah buwayi gagar misali mai canjawa. Ɗazun nan nake cikin damuwa da ƙunci amma ga cikin ƙanƙanin lokaci ya yaye mini. Allah na gode maka tabbas so jarabawa ne kuma na ƙara yarda da su halitta ne ya ce a fili yana gyaɗa kai alamar gamsuwa. Tana shiga falon ta tarar da su da tsaye alamar tafiya za su yi. Ga kayan a wata ƙatuwar leda ummi ta basu. Ina kika shiga ne wai muna jiran ki za mu tafi. Dada ta ce tana kallonta. Gaba ɗaya sai ta rasa abin faɗa ga wata kunyar ummi da ta rufe ta. Sai ta ji ko ummin ta kasa haɗa ido da ita. Ga kayan hajiya ta bayar. Ai ba ta gajiya sai dai Allah ya biya ta. Dadar ta sake faɗa. Allah saka da alkhairi ta ce har lokacin tana sadda kai. Waye sarkinki a nan da kika zo kina wani sassunna kai kamar munafuka. Cewar Hassu cike da zolaya bata taka mata ba illa lelar da ta ɗauka. To ‘yata Allah ya tsare zan zo bikin Hassu. Ummi ta dafa kafaɗarta tana faɗa. Yaya mata kai kawai ta haka suka fito za su tafi sai Garuma ta shigo sanye da kayan makaranta. Nan ta gaishe da Dada Ummi take sanar da ita tafiyar Usai. Har da ɗan kukanta ta runguma Usai ɗin, ita ma Usai ɗin sai da idanunta suka kawo ƙwalla. Lallashinta Ummi take, Dada tana cewa Ummi ta zo bikin Hassu da ita. Ana cikin haka sai ga Siraj da mukullin mota. Kuka me kewa mutane ke kuma? Ya faɗa ransa a haɗe. Kukan ta shanye tana goge idanuwa. Wai fa Usai ce za ta tafi garinsu.
ka san sun shaƙu. In dai kukan tafiyar Usai ne, ni ma yanzu na gama shirɓar nawa, ya ce a zuciyarsa. A fili kuma sai ya ce, ayya to ki yi haƙuri mana, tafiya za ta yi kenan? Usai da tun da ya zo wurin ba ta ɗago ta kalle shi ba, saboda wata irin kunya take ji. Amma jin farcinsa sai ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Jin yana nuna alamun bai sani ba. Bayan yanzu ta tarar da shi yana kukan tafiyar tata kuma ya tabbatar mata da hakan. Ganin ta ɗago ta kalle shi ya faki idan kowa ya mata murmushin gefen baki tare da gashe mata ido ɗaya. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Domin yanzu Ruma ta sake ta daga rungumarta tana riƙe dai da hannunta. Je ki cire yunifom ɗin ki zo in kai ku ki rage musu hanya zuwa gida. Ya ce ba tare da ya jira cewar kowa bai juya yi wajen motarsa ya shiga ya zauna. Sosai Umi ta ji daɗin abin da ya yi, ita kuma Ruma da murna ta yi ciki da gudu. Jin za ta yi rakiya, dama ba ta taɓa zuwa gidan su Usai ɗin ba. Da ta yi sanye da kayanta na gida da hijab ta zo tana ta murna. Jin za ta bi su kuma dai ta ji an ce za a je ƙauyen su Usai ɗin bikin Hassu da ita. Umi suka yi sallama da Hassu da Usai da Dada. Ruma ta shiga gaba, sai Usai da Hassu da Dada a baya. Mai gadi ya wangale musu gate suka lula, Ummi tana ɗaga musu hannu tana jin babu daɗi. Dama Sabo haka yake turken wawa ne. A daidai kofar gidan ya tsaya inda Dada ta nuna masa domin ita ce mai kwatance. Sosai ya ji wani iri a ransa gani irin gidan da suke rayuwa. Yana iya sawa a ransa cewa, wai mutane ne suke rayuwa a cikin nan, inda wani ko ruwa ya tsaya a wurin ba zai iya sha ba, wani kuma nan ne makwancinsa. Yaya sai na shiga har cikin gidan kaji yaya, Ruma ta ce tana zumbura baki. Amincewa ya saboda shi a yadda yake jin sa cike da nishaɗi baya jin akwai wani musu da zai yi da wani. Buɗe ƙofar ta fito su ma Dadan suka fito. Dada tana ta faman zabga masa godiya kamar ta ari baki domin ta ji daɗin abin da ya musu tabbas karamci ne. Sun juya Hasu tana riƙe da ledar kayan da aka ba su. Yana kallon Usai da Ruma ta sarƙe hannunsu da na juna yana jin wata iriyar kewa tana masa da baibai. Suna dab da shigewa ya ce, Usaina, ki kawo min ruwa a buta zan yi alwala magariba ta gabato. In na ajiye Ruma masallaci zan wuce. Da ta amsa masa, shi kuma ya yi hakan ne da ya keɓe da ita. Wani daɗi ya ji a ransa na samun dabarar da ya yi. Yana kuma fatan ya tsallake siraɗi na biyu, wato tun da ya samu dabarar keɓewa da ita. Fatansa Allah sa kan Ruma ta biyo ta kawo ruwa. Ya yi ga ruwan maganar ta katse shi, kallonta ya kanta a sunkuye. Ƙofar ya buɗe ya zaro fararen ƙafafuwansa da suke cikin baƙin takalmi. Ya miƙa mata hannu ta bashi butar. Sai ya ga butar tas da ita babu wani ƙazanta ko makamancinsa. Sannan da alama ma ba yanzu aka zuba ruwan ba, domin kuwa babu ruwa ko kaɗan a jikin butar. Baki gama aikin naki ba ai, maganarsa ta katse Usai da ta juya da sauri za ta shige gida. Cak ta tsaya tare da juya ta dawo kanta a sunkuye. Bai sake ce mata komai ba har ya kammala alwalar tana tsaye. Daga jikin motar yana gamawa ya ɗago da yake fitowa ya daga motar. Ya tsugunna ganin ta tana wasa da zoben hannunta ya murmushi ya ce, Ni ina nawa zoben guda ɗaya ne dama. To ke ba sai ki haƙura ba tunda dai siyowa kika manta da yayin naki? Shurje tana juya zancen nasa a ranta tunda a nata ganin ai bata san yana so ba. Kuma ma banda ya ai bai taɓa sakar mata fuska ba musamman idan ta tuna farkon haɗuwarsu. A ranar da ta fara zuwa gidansu aiki da ta babban gaje su a jiki ba tare da ta sani ba. Ko ba za ki bani ba, ai ya maka kaɗan. A ƙaramin yatsa zan saka. In dai bai shiga ba sai in ajiye ina kallonsa ina tuna ki. Tun bai ƙarasa maganar ba, ta miƙa masa hannun mai zoben. Ki ciro da kanki, kin san haramun ne mutum ya taɓa hannun da ba na muharraminsa ba. Yanzu ma ina cikin wani yanayi ne na damuwa, shi yasa ban san na riƙe miki hannu ba ina neman soyayyarki. Ya ce yana kallon kyakkyawar fuskar ta mai ƙayace da dogon hanci da ƙaramin baki. Tura ta miƙa masa ya sa hannu ya karɓa. Thank you, na gode. Ta ji ya yi godiyar da Turanci kuma ya fassara da Hausa. Ko tunaninsa ban shiga aji ba ne har yake fassara mini. To duk da makarantar ƙauye ne amma na san thank you. Ta ce a ranta. Bari in shiga gida ta ce lokacin da ta sunkuya ta ɗauki butar. Har mun gama sallamar? To ki mun magana da Dada ni zan kai ku ƙauyen gobe. Dim gabanta ya buga jin wata rigimar kuma. Da ta kawai ta amsa masa tunda ya ce ta tura masa Dada ita ma ta san za ta yi bata bayanin cewa akwai wanda zai kai su. Gida ta koma ta sanar da Dada. Fitowa Dada ta yi na ya sanar mata da ƙudurinsa. Sosai ta ji daɗi amma sai ta faɗa masa gaskiya bata ɓoye ba. Shi kuma yana son ganin ƙauyen ne domin shi ma tasa ce za ta kai shi.
Ce mata yi wasu sai su shiga waccan motar wasu su shiga tasa. Da ta amsa masa tare da masa godiya tunda ai kulawa ce. Har ya ce zai kai su amma in ba haka ba su uku da ransu wani mota biyu za su yi. Sallama ya ce goben karfe nawa, ta ce masa ya zo wajen 10:30. Amsa mata ya ce ta turo masa Roma har kofar gida Hassu da Usai suka rakota. Tana ta ɗaga mata hannu ta shiga ya ja suka tafi. Ranar da ƙyar ya samu bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Da yake ya faɗa wa Ummi cewa zai je ya kai su kuma ta ji daɗi don ko Roma cewa ta yi da babu makaranta da sai ta bi shi. Shi ma a wurin aiki ya sanar aka ba shi izini. Karfe 9:30 ya gama shiryawa ya ɗauki zoben nan da Usai. Yana ta juya a hannunsa yana murmushi da yake siriri ne ya masa kaɗan. A cikin wani ɗan bus ya saka ya fito ya rufe faɗin nasa. Ya jima a ɓangaren Ummi yana magana da ita don har ya furta mata cewa ya samu wacce yake so kuma da aure. Haba ashe shi yasa aka kasa gane kanka, ashe tarko ne ya kama ka. Ai dama na ce in ta yi tsami za mu ji. Ummi ta ce tana dariya, shi ma dariya yake ya mata sallama. Tana masa fatan sauka lafiya ya fito ya tafi. Lokacin ma har 10:30 ta yi. Tun kafin ya ƙarasa ƙofar gidan ya hango wata mota a tsaye. Da wani tsaye yana saka kaya a fut. Hango 'yan mata biyu sun fito daga gidan ɗauke da kaya. Kusa ce da Hassu ya gane su. Tashi motar ya faka ya fito lokacin mutumin ya gama saka kayan ya rufe but ɗin. Bai fito daga motar ba ya zauna a ciki. Hassu da ta fito ce ta kalli motar tasa. Ta gane shi ta ƙarasa wajen ganin ya sa ya buɗe glass ɗin. Ta gaishe shi tare da cewa bari ta faɗa wa Dada zuwan shi. Dada, Usai, Hassu da Amina ne suka fito. Sosai Aminar take jin babu daɗi na tafiyar da za su yi. Siraj kallon akuyar hannun Dada yake wacce take ta me mamaki ne ya kama shi. Yana tunanin inda za a shiga da akuyar. Siraj ya fito ka saka akuyar a bayan but. Shiru ya ɗanyi ya kalli fuskar Usai. Ya sanya shi jin ko kashi aka ce ya saka a mota zai iya sakawa. Budewa ya saka akuyar ya rufe. Kafin ya ankara sai hango Usai ta shige bayan motar waccan. Dada da su suka shiga bayan tashi, dole ya zama direban ƙarfi da yaji. Shi ya fara yin gaba sai ɗayar motar a bayan shi. Amina tana ta ɗaga musu hannu su ma haka. Sun zo kofar gidan da aka fara kai Amina wato inda ɗan Ibra yake. Aiko hango shi Dada ta yi tsaye a kofar gidan a cikin wata mota. Haushinsa da takaicinsa ne ya turnuƙe ta. Gashi babu damar fita daga motar. Ta so a ce a ƙafa suke da sai ta tsire shi tas. Tunda aka haɗu da shi aka yaudare su, aka aura wa Amina ɗan shaye-shaye. Haka suka wuce tana ta aika masa saƙon harara. Da kin ga ɗan Ibra, Hassu ce tana nuna shi ta cikin motar da hannunta. Na gan shi Hassu. Duk muka gama garin ba a garin nan ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Kin ga gashi yau a arha a hanya babu dama, amma ya je don kanshi tunda gashi dai sanadin su ne zan zama surukar ciyaman. Usai ta yi tsit ita kaɗai a baya, direban kuwa ya kunna waƙar ɗan ƙwairo. Ita ma ta ga ɗan Ibra, ta san kuma sinadar ma za su gan shi. Lemo da ayaba da kankana sai da bino kwano biyu Suraj ya saya musu a matsayin tsaraba. Wajen ƙarfe 11:40 suka isa garin. Dada tana nuna hanya a inda direban gidan ciyaman yake biye da su. Tun daga farkon gari, yara suke gudu suna bin motocin guda biyu har ƙofar gidan su Dada. Motocin na tsaya su Dada suka fara fitowa. Yaran suka ringa iyo suna cewa ga Dada ga Usai ga Hassu daga birni a motar 'yan gayu. Kayansa suka ringa ɗauka suna shiga da su cikin gidan. Hassu ce ta kama igiyar akuyar Dada suka shiga cikin gidan da ita. Dada kuwa sai wani takun ƙasaita take ta shiga gidan. Kishiyoyinta suna tsaye cirko-cirko suna son ganin ƙwaƙwaf. Ganin su sai sun waye sun zama 'yan gayu ga kaya irin na 'yan birni a jikinsu. Ga akuyar da suka fitar da ita ta yi ɓulɓul. Domin Hassu ɗaure ta je tana cewa, akuya an da gida fa, Allah sa ki iya cin cimar ƙauye, yanzu kin saba da cin kifi da ƙwai da nama. Ga shayi da biredi mai laushi. Ta ce don kowa ya san dai sun ci daɗi tunda har akuyan ma an ce tana ci. Dada dabinan nan ta shiga rabawa yaran. Kowa sai ta cika masa hannu don tana son su je sa'adar duk da ta san yanzu labarin dawowarsa a motoci biyu ya gama gari. Dada ba zan shiga ɗakin nan ba, kar ya ruguzo min. Cewar Usai cike da shaƙiyanci. Haƙuri za ki yi ɗiyar nan, Dada ta faɗa domin ta gane kishiyoyinta take yi wa shaƙiyanci. Aiko kamar dai ta samu. Suka kama haɓa da hannu suna mamaki. Sai dai ba damar cewa komai, shi malam baya gidan ma. Haka suka shiga ɗakin. Aiko yara suka shigo. Aka siyo Suraj fiye wata aka kai musu shi da direban nan. Yana shan ruwan yana a masa magana da Dada. Ya mata sallama ya kama gabansa. Daman domin ya ga garin aka sa ya kawo su.
Direban yana tafiya Suraj ya keɓe da Dada a zaure. Aka shimfiɗa masa tabarma na yake faɗa mata ƙudurinsa na auren Usai. Cike da mamaki take kallonsa don ba ta taɓa zaton haka ba. Sosai ta farin ciki suna cikin zanta. Sai ga Malam ya shigo zauren domin labarin komai na dawowar su da ya iske shi. Yanzu kuma da ya zo sai ya ga mota ɗaya. Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka? Ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka, babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa akan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje, matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki, ki yi amfani da sirrin cinnaka ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta 'ya mace, a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 8096 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 0199.